ku fara magana ku tsaya yana tsawon sound dan ja baya dan matso kabir yau wato tsaya nan fara magana yayi daidai wannan shi yasa nake mai ƙara ba ƙarfin gwiwa duk wanda ya fito kada ka raga masa barau za ka ce yadda na ɗauki alkawari babu wanda ya isa ya yi mulki a garin nan sai ni dole haka za su haƙura su bani sai kallo yadda na ɗauki alkawari a garin nan babu wanda ya isa ya wani mai yasa shi dan Allah mai yaran magana ramu kura dan leka Allah wasu yara ne ta suke surutun nan kai ku rika shiru mana ku rika yin shiru mana je pick up action yadda na ɗauki alkawari wani wanda ya isa ya mulki a garin nan sai ni kuma dole haka za su haƙura su kyale kuma dole haka za su haƙura su kyale after five ka daina wannan abun yana tafa kuma dole wanda yana tafa samu kuma dole za su haƙura su kyale hakan ya yi daidai don haka yasa nake tattala kujeran tun lokacin da ka zo kanta ina mai sanar da kai cewa ka san in har ka zo ka ce ka gaji so dana shi zai gaji kujeran ko wannan haka yanzu ne ne tunanin ka kai kuma na gaba a'a baro za ka ce tabbas an yi hakan ai dole su hakura kujerar ta zama tamu da domin sai iyalanmu ai dole su haƙura kujerar dole ta zama daga mu sai ta iyalanmu you are right amma yanzu me tunaninka a nan gaba kana kallon coach muje zo ka sami su wai da shi ko ina za ka sami biyu dan gabi dan ja baya biyu za ka samu baya haka sai ai mu wancan sun ja baya haka yawa dan jikar zuwa ko shi da kamaran can ne